Wa alaikum salam. Alhaji Allah. Ashe kayo gona, na ni gida aka ce kayo gona. Wallahi muna nan. Wallahi tallahi. Ya gida. Ya aiki a karama kalla. Ya harkoki kuma. Ya ibada ya almajirai. Idan na zo gurin kan ya karama kalla. To. Wallahi wata karuwa ce ta zo a karama kalla ne ce to gaskiya ya kamata in nemo ka. Ko ba haka ba? Ah bismillah masha Allah. Bismillah. To ya karatu. Wallahi aka magana wata karuwa ce ta zo na ce to gaskiya ya kamata in nemo ka dan je in nemo wani can garin zuwa in nemo ka kai ne namu kai ne kusa da mu Gaskiya ne. An ce da ganda a garin ku a cikin gidan. Wannan haka yake. Aikin kudin ma kuma akan ka. Haka yake. Daga ka taho da san alheri ne. Haka yake. Alheri ga ta. Haka yake. Allah saka da alheri. Yawwa. Ka san Jacob. Baban Bulus. Ka san ya tashi ya koma sabon tasha ai. Na gane. Wallahi. Akwai mutunci. Wallahi shi. To shi ka san Kirsimeti ta zo. Shi ne tare aladu guda 100. Yace in nemo zai yanka mai dan Allah. Kaman guda 100. Wallahi ce to sai mu magana ce nemo wanda ya kamata a zo a yanka aladun nan. Nace to haka bar mu malam magana tsakani ga Allah. Ka akan makallan. Allah sa za a iya da fata za a iya akan makallan. Ka san ita al'amari na rayuwar ne. Na'am akan makallan. Yawwa akan makallan. Kaga sai mu tashi mu kama hanya. Abin yake. Ka san abinci. Ka san ita rayuwar nan. Na'am na san abinci akan makallan. Na'am akan makallan. Sai mu kawo hanya mu zo akan makallan. Me faru? Baka da kunya. Akan makallan me faru? Za ka zo kai mashin. Karuwa ce akan makallan. Karuwa ce. Shagantakan kaniya ni za ka zo kama shagantaka a nan gurin saboda shagantaka da iskanci irin naka ne.